Mutane suna raina darajar da mata suke da ita. Ina son ki zama wa matan duniya misali. Ta hanyar zama soja ne kadai zaki zama da bambanci. Ki jajirce da kyau kada ki bawa babanki kunya. Ta tsallake kowanne irin gwaji, don haka za a ɗauke ta. Na kama zagayowar baba. Kin yi a daidai lokacin da suka ce. Ina so ki ƙara ƙwazo. Ki a ƙasa da haka. Ka taimaka ka cece ni baba. Na kama gajiya ba sai iya ba. Kada ki karya min zuciya yata. Gaba ɗaya burina da lissafi na tattara shi na ɗora shi a kanki ne. Ko ma me a ranki ki cire shi. Ki abin da nake so. Duk wanda ya san da hannunsa a ciki zai fiye masa kyau ya zara ɗaya cikin ɗaya ya kuma cusa kansa ya murɗe shi da kansa. Hukuncin sawa da na hanawa a hannun me yake. Duk wanda ya yadda ya bi tsarin mu to ya lulluɓa wa kansa bargon taimako. Wanda kuma ya ce zai mana bore za mu gwada masa ƙarfin da abin bauta ya bamu. Wanda ya san da hannunsa ya miko kansa. Idan da yawan ku zai ninka haka kuma ya ƙara, iya ni kadai za ku tunkara. Idan da ka san ƙarfin da zaki yake da ba ka zo nan ba. Zaki gurnanin zakuna yake yi. Ba miyau miyau din mage ba dan gariya. Wai shi din dan wane ne? Rufe min bakinka, jaraba kanka. Me kike takama da shi? Mashekin irin ku. Bagabant Kesil. Ni din fa manomi ne. Ba haka bane shi kulaji? Wallahi haka nake sari babu. Idan kwana ya kare dole ne sai an je, ko da ko baka shirya ba. Waka me ce wannan? Taliya yallaɓai, ta mutuwa ce. To maza ku rera ta. Bro.